Assalamu alaikum mai sauraro. A yanzu za ka ga cikakken bidiyo na sace ɗan gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wato wanda ake wa laƙabi da Yusuf Buhari. To mai sauraro, kafin in sa ma wannan bidiyon ya kamata a ce ka tsaya ka ji duk irin abubuwan da zan faɗa. To Yusuf Buhari dai an ɗaura mai aure ne a 'yan kwanakin nan da jikar Sarki Ado Bayero, wato 'yar gidan Nasiru Ado Bayero Sarkin Bichi kenan. To a yau da daddare ne dai aka samu matsala, wasu 'yan bindiga suka shigo har cikin Bila, wato ainihin can Abuja kenan, cikin Bila suka shiga suka ɗau ɗan gidan Buhari wato Yusuf Buhari. To ka san an ce dai magana a bakin mai ita ta fi daɗi. To yanzu za ka ga cikakken bidiyon wanda shigowar 'yan ta'adda da fitar tasu, wayanda sun riga sun rufe fuskar su ba kuma ba a san su waye su ba. To mai sauraron mu dai yanzu za ka ji, ka san dai an ce magana a bakin mai ita ta fi daɗi. To yanzu za ka saurari abin da security na cikin Bila suka ce. Kafin bidiyon namu ya ɗora, bara mu sama wannan cikakken bidiyo. To yanzu mai sauraro dai kana tare da Mai Abaya 24 TV, ka dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai baka damar samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Amma kar ka manta, in dai ka dangwala wannan subscribe ɗin, shine zai baka damar samun bidiyon da za mu ɗora maka kalla yanzu.